mu ka gado. Ka sani sarai mahaifinka yayana ne. Idan na miki ɗaya daga cikin jakunta ta hajiya na rantsu. Ko ce miki akan ke gwaggona ce sai kin fashe da kuka. Duk abin da kai min kamar kayi wa mahaifinka ne. Yau. Daidai ne wa? Mahaifinka tun da abu ɗaya ne da ni da shi. Ya goggo. Shamsu. Idan baki min bayani na gaskiya ba jiya sai na daddaga miki abin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da kake so ka ji shi akwai shi. Sai dai ba na son idan na gaya maka mu sake haɗuwa da kai ido hudu a matsayin mata da miji. Ni kadai ne wai da a garin nan ni kadai ne uba. Abadan Allah. Ya kamata ku samu. Duniya baki ɗaya tana jiran amsar tambayar da ta fara da mutuwa. Kula harshashin annabi nuhu Bayan kanka. ta mutu season 2. Saki na kawai nake so kai. Sai na faɗa maka duk abin da kake bukata. A cikin ku akwai wanda ya ga abin da ta gani? Wani lokacin nakan ji kamar na cutar da su fiye da yadda na taimake su. Bayan ta mutu. Allah ya kama ki. Barayin banza barayin wofi. Barauniya bace ka bani. Hello Hajiya. Me yake faruwa ne? You again? Bayan ta mutu season 2 yana nan dawowa ranar Juma'a karfe 8 na dare.